wannan shi aka ce ma vitiligo. Wato za ka ga fatan mutum wani wuri ta yi fari wani wuri ta yi baƙi ga nan dai kamar dai ya ƙone kamar ba ya ƙone ba, wasu abubuwa dai ga su nan makamanta haka. So shi wannan vitiligo autoimmune disorder ne, wato jikin mutum ne zai attacking kanshi da kanshi ta wasu dalilai waɗanda ba a sani ba. Idan kana da vitiligo, wato jikinka ne zai je ya rika kashe wasu cells da ake kira melanocytes. Amfanin wannan melanocytes shine su tabbatar da fatan mutum ɗan adam ta yi baƙi ta hanyar producing wasu ruwa da ake kira melanin. So idan aka kashe wannan melanocytes ɗin, duk inda aka kashe su za ka ga fatan mutum ta yi fari ta yi haske sosai, yanda idan mutum ya hito cikin rana zai ji ƙunar rana sosai wurin nan, sannan in gashi ya tashi hitowa wurin nan gashin zai hito fari ya da kasan hurhura ta ma za ka ga usually idan mutum yana da shi ina haka ga gemu, in gemu ne hito za ka gane shi ya hito fari hurhura ya da kasan dai tsoho nan gehen, amma kuma nan gehe baki lahiya lau bai horu. So ita wannan vitiligo din tun da autoimmune disorder ce ana maganinta ne da corticosteroid. Idan ka yi saurin gano ta tun harko tun bata jima ga jikinka ba, to akwai topical corticosteroid wanda aka shahawa wasu maganuka wanda aka shahawa wannan wurin inda ita vitiligo take. Idan aka shahawa shi gradually za ta iya dawowa da kyau. Idan kuma ba a yi saurin ganewa ba, to akwai wasu other alternatives wanda aka bi irin su phototherapy da sauransu. Amma idan kana da wannan vitiligo, kada ka tsaya online treatment don Allah. Ka zo asibiti ka samu dermatologist su duba ka su tabbatar da matsalar da gare ka a baka magani yadda ya dace.